فإنك بنا راهن ولا تهزمنا وأنت علينا قادر والطف بنا فيما جرت به المقادير يا رب العالمين. godiya ya tabbata ga Allah sarki mai kowa mai komai wanda ya hori bayi da su rika hakuri ya kwadaitar da su kuma aka riko da hakuri. Yana daga cikin tabi'a ta kirki musulmi ya zama mai hakuri. Mun faɗi magana akan cewa halaye na kirki shine sababin shigan mutum a cikin aljanna, shine sababin samun daɗin kai rayuwar duniya da lahira. Yana daga cikin halayen kirki mutum ya zama mai ihlasi, yin abu saboda Allah a cikin zuciya, shi ne muka yi magana a wancan mako. Yana daga cikin halaye na kirki waɗanda ake cewa wani mai tabi'an kirki ne, mai shi ya zama mai hakuri. Muna gode wa Allah sarki mahalicin komai da komai. Muna shaidawa babu sarki abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzo Allah ne. Allah ya aiko shi rahama ga talikai. Bayan haka, bayan Allah, ku ji tsoron Allah, matukan tsoron Allah. Ku riko da addinin musulunci, igiya ne mai tauri wanda za ta kai ku aljanna wanda ba ta sinkewa. Sa'an nan ku kiyayi duniya gida ne wanda ainihin ba ta dawwama. Sa'an nan ku yi aiki saboda lahira, ku sani lahira ita ce mafi alheri, mafi dawwama. Ku ji tsoron Allah, ku rika murakaban Allah madaukakin sarki, ku sani Ubangiji yana ji yana gani. Sa'an nan ku yi hakuri a cikin bin Allah, ku yi hakuri a cikin barin sabon Allah. Sa'an nan kuma ku yi hakuri a kan bala'i idan ya sauka a kanku. Ya uwa mu'minai, Allah madaukakin sarki ya girmama sha'anin hakuri, ya kai yana cewa shi Allah yana tare da masu hakuri. Ya yi wallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu واتقوا الله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ire-iren waɗannan ayoyi alkur'ani ayoyi ne masu yawa kwarai da gaske. Don haka yana daga cikin sifan mu'mini ya zama na ya lazimci hakuri. Hakuri abu ne wanda yake da girma a gun Allah. Ubangiji yana cewa wasbir alama asabak inna zalika lamin azmil umur. Idan wata musiba ya same ka yi hakuri, kasancewanka mai hakuri, mai jimiri, mai dauriya akan musiba yana daga cikin manyan lamari, in ji Allah madaukakin sarki. Yan uwa musulmi, hakuri shine abin da idan mutum ya yi zai samu lada wanda ba a iya kidayawa. Allah yana cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Su masu hakuri ana tura ladansu ne ba tare da an yi musu lissafi ba. Amma menene hakuri? Muna cewa hakuri mai ake nufi da hakuri? Hakuri shi ne hafsun nafsi alal makari. Mutum ya ɗaure zuciyar shi lokacin da wani abin da bai so ya faru. Wannan shi ne ainihin hakuri. Lokacin da abin da ba ka so ya faru, abin ya same ka, ka ɗaure zuciyanka ka riƙe, to wannan shi ake kira hakuri. Ya kasu a musulunci kashi daban-daban. Ba na jin wannan hutuba a yau za mu iya ainihin ayyana shi duka baki daya. Wataƙila wani juma'a idan ya yassare mana za mu shiga in ya so mu yi bayani shi daki-daki saboda ya zama mana ainihin foundation wanda za mu iya gane me ake nufi da hakuri a musulunci. Yaya mutum ne idan ya yi waɗannan ababa su ne zai samu yadda Allah ya samu irin wannan lana. Yan uwa musulmi, hakuri cikin bin Allah, hakuri gurin barin sabon Allah, hakuri a bisa kan musiba. Wannan dukkan nau'in hakuri sun tattaro a cikin waɗannan sigogi guda uku. Sa'an nan abin da ake nufi lokacin da abin ya faru a farko, a lokacin ne ake bukatar musulmi ya daure, ya kama zuciyarsa. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wuce a makabarta, sai ya taɓa wata bauyan Allah tana zamne jikin wani kabari, tana ita kuka. Wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je ya lallashe ta, ya ce da ita ittaqillaha wasbir, ki daure, ki hakuri, ki ji tsoron Allah, ki daure. Sai ta juya ta cewa Annabi Muhammad
ilaika anni fa innaka lam tusib bi musibati. Yace aboki ta jiwa ta ce aboki kai gaba kawai tashi abin da ya same ni bai same ka bane saboda shi yasa kake cewa ni hakuri. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma shugaban masu hankuri sai ya hankuri da maganarta yana tare da dukkan sahabbai suna jin an gaya mai maganar da ba daɗi amma sai ya daure kawai shi ma ya juya ba ya ce ta yi hankuri ba ta gaya mai maganar da ba daɗi sai shi ma ya fara sai shi ya hankuri ya juya ya tafi yana juyawa sai aka gaya mata innahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda ke zance da kin nan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai sai ta yadda mayafi ta yadda duk wani abin da ta kama kafa gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin gaggawa ta je tana kawo hanzari tana cewa yayi hakuri bata gane shi bane bata san shi bane Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna wasallam inda sadmatul hula abinda hankuri yake samu a samu lada shine lokacin da abin ya faru immediately tamun da abin ya faru a wannan lokaci ne idan an ce wani hankuri lokacin nan ne in ka daura zuciyanka ka rike a lokacin ne za ka samu ladan a lokacin ne za ka samu ladan masu hankuri to Allah madauki sarki ya sare mana yawan musulmi idan musiba ta sauka wa bawa kowane irin nauyi ya yi hankuri ya sallama lamarin shi ga Allah madaukakin sarki sa'an nan duk abin da za ka kama ta musulunci ya zama tilas a gare ka kasancewa wanga abu shine gaskiyar da karke to kada fitinan masu fitina ya sa ka sake abin da kake yi saboda Allah ibadar da kake yi aikin da kake yi taimakon da kake yi himman da kake yi wata harka da kake yi ka sa gaba inda cikin sha'anin addinin annabi Muhammad kar ka bar wata cuta masu cuta ko zagin masu zagi ko fitinan masu fitina ya sa ka sake wannan abu kawai ka juya la wallahi ka zama sifanka irin na Ali Yasirin uban Ammar ibn Yasirin ya musulunta uban shi ya musulunta uwarsa Sumayya ta musulunta wayannan mutane raunana ne a cikin Makka ba su da gata ba su da kowa yayin da Qurayshawa suka ji musulunta wayannan mutane suka je suka kama su suka fidda su rana suka rinka bugu suna duka suna musu kowane irin jin ciwo da musiba bal abin ya yi sanani ya kai an kawo igiya aka shake wuyan Yasirin aka doko mashi aka cakawa ainihin Sumayya wai sai sun kawo cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya samu labari da ya je sai ya tadda miyagun ne magana ba zai amfane su ba duk abinda za a fada ba zai ya su saurara wa Annabi Muhammad sai ya juya ya kalli Ammar ya kalli Yasir ya kalli Sumayya manzo Allah sai ya fara zudda awaye yana ce da su sabran ala Yasirin fa inna maw'idakum aljanna sabran ala Yasirin fa inna maw'idakum aljanna banda abin da zan gaya muku ku dai ku dage ku yi hakuri alkawalina da ku aljanna alkawalina da ku aljanna alkawalina da ku aljanna Yasirin ko yayi hakuri wai sai ya zagi annabi yayi sujada ga dodo ya kiya sun ka shake shi da giya hayyan Sumayya suka kawo mashi suka dasa a jikin farjinta ya zama mata na ajali kuma bayan sun sa cikin wuta ya ja Allah ka kiyaye musulmi kai ba yi maka komai ba musulunci ka sinte shi arha ka same shi sauki waɗannan mazaje su suka saya lokacin da ake bukatar namiji ya saya tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka Ammar ya saya a lokacin Ammar shine ambassador annabi Muhammad da sauran musulmin da suka musulunci goye idan wani sako ya zo shi ake gaya mawa ya je yana gaya wa mutane musulmai da suke boyewa ba su so a san sun musulunta sai ya ga idan ya saya shi ma aka kashe shi kontaktin tsakanin waɗannan mutane da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yanke da dukan ya ishe shi ya gane in bai yi abin da suke so ba to mutuwa shi kenan suka bar ya zagi annabi Muhammad sai ya zaga suka ce ya yi sujjada da dodo sai ya yi tukuna suka sake shi sai aka zo aka gaya wa annabi Muhammad cewa Ammar ya kafurta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Ammar kalla fa innal imana muzijat lahu min karanihi ila kadamihi wa billamihi wa damihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Ammar ai jikin shi duka an imani tun daga kan shi hatta kafin kafar shi da jinin shi da nama su duka imani ba abin da zai sa Ammar ya zama kafiri sai ya zo wurin annabi Muhammad sai ya fashe da kuka ya ta hawaye manzo Allah ya ce lafiya
ana gani zai ce an kashe mana ko an kashe babana ba duk yana da shi ba, an bar ya zagi annabi Muhammad shine musibar da ya same shi yake kuka wurin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in adu fa ud, in sun sake maka duka ma wai shi ka zage ni ka zage ni, inji annabi Muhammad. Qur'an ya sauka man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ولكن من شرع بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بانهم مستحبوا الحياه الدنيا على الاخره وان الله لا يهدي القوم الكافرين. الله يسوكر da wa'annan ayoyi yana yabon Ammar yana cewa babu wanda zai zama kafiri wai ya kawo cewa Allah don ya faɗi maganar kafirci wai don an tilasta shi ya faɗa, a'a wanda dama zuciyar ta karbi kafirci to da shi ake shine kafiri sansa. Yawan musulmi ku ji tsoron Allah, ku yi hakuri. Don abin da aka ce ku yi ku daure ku yi, abin da aka ce ku bari ku daure ku bari. Idan umarni ya zo daga Allah ku karbi bi nafsin radiya da zuciya yadda da ko da baka iya ba. An ce Allah ya ce a yi to ka ce sam'an wuta. In ka tashi nemi taimakon Allah ka start. In ka kasa shi kenan ka tuba. Allah madauki sarki ya yafe. Amma mutum ya against wirin Allah ko command daga Allah madauki sarki, to wannan inda musiba take. Ina jin kun ga kamar na zo a cikin kurarren lokaci kuma na zabi wannan lokaci daga yanzu hutubar larabcin ya yi sauyin hausan, saboda hausan dama ina jin masu zuwan tsoron a tada sallah ne suke shigowa. Kusan larabawan sun fi damuwa da ainihin zuwa masallacin, saboda shi na zabi cewa larabcin yayi yawa ya fi hausan abin da aka takaita aka gaya muku shi kenan wannan za mu rika saurare, domin yana da ban mamaki kwarai, ba mu bukatar kuma mu gaya muku me yasa wannan magana an yi shi an maimaita an mara. Yanzu da za a tada kabbaran nan in ka juya aka yi sallah za ka gani mutumin da raka guda ya wuce shi za ka ga muni, za ka ga wanda zai biya sallah, za ka ga wanda aka yi sallah aka bar shi kullum muni. Kuma an hassasa wannan wuri bizat saboda abin da za a yi kafari yana amfanar da mutane. Yanzu saboda Allah wannan magana yau na kisan Ammarin nan da wayannan ayoyi na hakurin nan da magana na tabi'an kirki da yin ihlasi a wancan sati zuwa yau, saboda Allah bai da amfani. Idan mutum ya karbe su ya aiki da su ba zai samu alheri ba. Yan uwa musulmi ku ji tsoron Allah, muna cikin wannan watan Sha'ban, wata ne mai alfarma kwarai da gaske. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin azumi a cikin watan Sha'ban. Saboda haka ku yawaita azumi a wannan wata. Bal iyali sa sun rawaito manzo Allah bai azumi wata mai tsawo kwarai kamar yadda yake azumi a cikin watan Sha'ban. Annabi Muhammad babu wani watan da yake yin azumi kwanaki da yawa kamar watan Sha'ban. Yakan yi azumi ne kamar yadda kake cin safur don ya taimake ka da rana, hakan yakan prepare kanshi na fuskantar watan Ramadan alaihi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Saboda haka yan uwa wannan wata ne da ke da alheri da yawa. Azumi ciki yana da falala mai girma. An rawaito wayoyi da yawa akan falalan wannan wata. Saboda haka ku yi azumi a wannan wata, ku prepare kanku, ku yi wa kanku tanadin watan Ramadan da yake zuwa, wata wanda yake mai alfarma, wanda yake farkon shi rama, farkon shi gafarar Allah, sakiyar shi ramin Allah madaukin sarki, karshen shi kuma itkun minan nari, Allah madaukin sarki zai yanta ainihin bayi gabarin wuta. To muna roƙon Allah madaukin sarki ya kiyaye mu gabarin shiga wuta. Bayan Allah ku sani mala'ikan mutuwa a yau din nan ya sallake mu ya dauki rawayin su mutane. Wata rana zai sallake su da zai duke mu kuma. Saboda haka ku yi wa kanku tanadi, kowa ya kansa shiri, ya rika shirin me ke zuwa gaba. Ran da za a lullube ka cikin farin kyalle a sa rami, a ran nan wani abu ne sakamako. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Sa'an nan a yi mana rasuwa daga gida wanda take bin bayan malam, Allah ya karbi ranta. Muna roƙon Allah ya yafe mata, Allah ya jikanta da rahma, ubangijin Allah ya ba ta aljanna. Akwai dan wara da ya zo nan ga muna ce mishi ya kwanaki ya zo min ta'aziyar rasuwar malam, shi ma jiya Allah ya karbi dan uwan shi. Allah ya jikar su baki daya, Allah ya rahamshe su. Dukkan mu muna da mamata lahira, Allah ya jikar su, Allah ya rahamshe su.
اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تهزمنا فأنت علينا قادر والتف بنا فيما جرت به المكاثير يا رب العالمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض عليك. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية